danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora a tashar Bash Comedy TV. Kai, wani yaro ma zan aika a layin nan gaba ki dai ba cewa ga wani can. Kai, dan Allah dan zo mu. Wa ni? Kai dan Allah minti daya. Okay to normal wa matsala. Dan Allah abokina ka so ka shiga nan gidan da Allah ka kira mu Na'ima. Dan Allah. Allah na gode. Salamu alaikum, ana kiran Na'ima. To tana zuwa. Wai tana zuwa. Yau na gode. Mun samu na shan mangoro. Na gode gaji. Yaran akwai kirki. Wai da mun kai ne? Wallahi ni ne. Mun ta Allah ya tabbata a gare ki ya ke rufe jikina. Na zo in ƙara kina dawo ki a kan irin san da nake miki. Duk da ma ba ki fuskanta. A gaskiya ina son ki fiye da nake son kai. Ni duk duniya ba mutum da tana ya so samun zuciya saboda gaskiya ina son ki so na har abadan abada ina son ki. Wai ban gaya maka na tsane ka ba, ni mai son ka ma na tsane shi. Haba bawan Allah ya kake damuna. Ka san duk me yasa nake rufe fuska ta ba don komai ba saboda ba na son ka rufe ganin fuska ta kana jin daɗi. Haba.